To jama'a sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin shugaban ƙasar America a halin yanzu ya ce zai ƙara bambame ƙasar Iran. If the intelligence reports conclude that Iran can enrich uranium to a level that concerns you, would you consider bombing the country again? Without question, absolutely. And have you had any... Kamar yadda dai kuka ji aka yi masa tambaya akan cewar ba, idan Iran ta ci gaba da samar da uranium wanda za ta haɗa makamin nukiliya ko kuma ce muku ta ci gaba da ƙoƙarin haɗa makamin nukiliya, shin za ku bambame ƙasar Iran ne? Sai ya ce ko tambayar ko notice ko sanarwa ba za su yi ba, za su aikata mata wannan aikin. To hali yanzu dai wannan lamari ya bar baya da ƙura, inda ake ganin cewa fa dama fa kamar Donald Trump akwai wani abu a zuciyarsa tattare da ƙasar Iran. Ya raba rigima tsakanin ƙasar Israel da kuma ƙasar Iran, amma a halin yanzu shi kuma yana so ya kokari dai ya ga cewar shi ya shigo ciki da madama. So amma fa idan ba ku manta ba, daga ƙasar Iran aka tabbatar da cewa fa babu yadda za a daina haɗa makamin nukiliya a ƙasar nan. Kuma kowancan harin ma da ake ta ikirarin an kai, to wannan harin fa da aka babu abin da ya shafi tacaccen uranium ɗin ƙasar Iran. Hasali ma babu wani abu mai morarwa a wannan yankin da ake ta ikirarin cewa ƙasar Amerika ta kai hari. Wanda daga bisani foreign minister na ƙasar Iran ɗin ya fito ya ce fa babu gudu babu ja da baya. Yanzu ma suka fara. To fa biyo bayan irin waɗannan maganganun ne da suke trending a duniya kan cewar fa Iran ta ce babu gudu babu ja da baya wajen haɗa makamin nukiliya. Wannan dalilin yasa sai aka wa Donald Trump tambaya, shi kuma ya bada amsa cewa ko sanarwa ba za su yi ba, za su farmaki ƙasar Iran. To halin yanzu mutane da dama suna ganin cewa kamar Donald Trump ya sa yaron shi ne abu in ya kasa ko kuma can ko ƙasarsa ta gaza, shine yanzu kuma ya fito da kansa. To a ƙarshe da babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan shine, shin kuna ganin cewa waɗannan maganganun da Donald Trump ya yi zai sa ƙasar Iran ta janye ƙudurinta na haɗa makamin nukiliya? Tunda har suka fito ma suka bayyana a duniya cewa fa suna haɗa kuma za su ci gaba da haɗa. To a ƙarshe kar ku manta da ina sai da motoci sababbi da kuma used na Najeriya ko kuma direct Belgium, ku tuntuɓe ni akan wannan lambar.